وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. ويانا شجرودان وتنكي سرور. إنا لله وإنا إليه. وين هنا maka gidan nan? Ikon Allah ba. Kai ba annabi bane ballanta naka ce min an yi maka wahayi. Amma ai ko babu wahayi akwai ilhama. Tun da wannan halin nan. Ya faɗa min cewa yana son ki ne da ba da wata manufa ba, amma ya kasa samun dama ya isar miki da sakon. To ni ina ruwana da wani haɗaɗɗen gaye ɗan birni. An gaya mishi ni ina buƙatar wani ɗan birni ne, a gaskiya ni bana son shi. Hanyar Allah. Ku haɗuwa ta zo daidai da zama gaskiya. Kai manin a gidan kuɗi. Ba matsala. Wurin shi da sai tiyo mai. Yau wata 4 kenan, amma baka sake ce mun komai dangane da wannan magana ba. Ina kamar za a fasa aure na da wannan yarinya. Ka bi ta hankali mana, kamar yadda mahaifinka ya faɗa. Ka je ka dauko mana wata can gaibu da bamu san daga ina take ba? Za ku ka goma a cikin kunci har ƙarshen rayuwanka, domin kuwa ni ba masoyiyarka ba ce, kuma ba na son ka. Ba zan taɓa zama masoyiyarka ba har abada. Ko ba ni bane a cikin zuciyarki a baya, to yanzu ki saka ni daram a ciki. Don haka na zo da wani umarni, yarinya mai hankali mai cancanta, yar manyan mutane yar dattawa, wato Rabi'a. To shikenan. An ba ku dama ku dai tsakanin. Allah na gode maka. Ayyiriri alhamdulillah. Wani hukunci kika yanke wa kanki akan wannan auren? Abbanki ya ce kin amince da auren mu. Ba zan faɗa komai ba yanzu anti. Sai gobe ranar ɗaurin auren. Hanyar Allah tana da yawa.